idan watan Ramadan ya shigo, sannan ta yi iyakacin yin ta wajen ta sayi abinci, ta sayi abinci, ta raba bayin Allah, a sayi gaduka da atamfofi da dukkanin abin da ake iya yi. Wallahi wani jama'a, wallahi wani baya samun wani abu ne mai suna walwala a rayuwarsa sai wannan wata na alfarma ya kama, sai wannan wata mai albarka ya kama. A lokacin da yake samun ɗan abin da zai sa a bakin shi, yayin da kai watakila a rayuwarka gaba ɗaya baka da matsala na abin da zaka ci ko abin da zaka sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyauta ya ninninka ta a cikin watan Ramadan, amma kai sai dai kai wa mutane tsada, sai dai kai wa mutane tsada, baka taimaki kowa ba, sannan baka iya cire dukiya ka ba wani ba. Kayan da ake sayarwa kaza ka ƙara ninka masa, ka ƙara masa kuɗi, musamman kayan abinci wanda ba ɗan adudin da baya so ya ci ya sha. Wani sai a yi Ramadan a sha ruwa bai samu abin da zai sa a bakin sa ba, a daidai lokacin da wani yake da nau'ukan kayan abinci iri-iri a gabansa, nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da yayansa. Ga wani ta yana neman farau-farau Allah karka samu cikin mutanen da za su yi wa al'ummar ka azaba. Ya Allah, duk dukiyar da ba za ta zamanto mu yi amfani da ita wajen sauƙaƙa wa bayin Allah da taimakon al'umma ba, ya Allah karka ba mu wannan dukiyar, ba ma buƙatar ta ya Allah. Duk dukiyar da za ta zamanto dalilin azabtar da mutane, da dalilin kuntata wa bayi, da dalilin cin mutuncin jama'a, Allah ba ma buƙatar wannan dukiyar. Ka ba mu wacce za mu taimaki mutane da ita ya Allah. Duk matsayin da za ka ba mu, duk alfarmar da za ka yi mana Allah, Allah ka yi mana alfarmar da za ta zamanto sanadiyar mu taimaki wani ya Allah. Allah kar ka ba mu dukiya, kar ka ba mu kuɗin da za mu kunshe mu taskace mu ajiye, ba ruwanmu da wanda suke cikin damuwa daga cikin yan uwa da abokan arziki ya Allah. Allah ka shiryar da al'ummar mu, Allah ka dawo da mu kan hanya. Dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, yace kana ajwadan nas, annabi ya kasance ya fi kowa kyauta, wa kana ma ajwadu fi ramadan, ya fi kyauta amma a cikin watan Ramadana. Hina yalqahu Jibril, a lokacin da Jibril yake zuwa masa, wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, manzon Allah Jibril yana zuwa masa a kowanne dare a cikin watan Ramadan. Fa yudarisuhu alquran, annabi sai ya darasin qur'ani da mala'ika Jibril. Allahu akbar. Wannan hadisi yana ɗauka mana da sako guda biyu. Abu na farko yana nuna mana kyautar manzon Allah da agazawa al'umma da yake yi. Abu na biyu kuma yana nuna mana yadda annabi ke ƙara komawa ga Allah a cikin watan Ramadan, ya karanta alƙur'ani. Jama'a ku karanta alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari. Wannan wata idan ya shigo, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari na karatun alƙur'ani. Wata ne na alƙur'ani, ba abin da ya kamata bawa ya mora a cikin wannan watan sama da karatun alƙur'ani. Ka kai 'ya'yanka inda ake dauran alƙur'ani, su je su karanta alƙur'ani. Ku rabu da boko ba zai ma'ana ku dakatar da su duk yadda za a yi a cikin watan Ramadan su haƙura da zuwa makarantun boko ba zai ƙare ba idan ka bari 'ya'ya za su wayi gari ba su da ajanda a kullum a duniya sai ajandar yadda za su tara duniya da yadda za su san duniya, ba su san addinin su ba su san littafin manzon su ba su san tarihin annabi Muhammadu ba ruwansu da sunna, ba ruwansu da manzon Allah. Ka yi ƙoƙari ka taskace 'ya'yanka a Ramadan su karanta alƙur'ani, kai ma ka karanta wani ɓangare, matanka su karanta wani ɓangare. Wannan shine abin da wannan hadisi yake ainihin wato nuna mana. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da dan Mas'ud a cikin aljanna, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ajwadan nasa bil khair, annabi yana da alheri wa kana ajwada min ar-rihil mursala sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya kasance ya fi iska mai kadawa jama'a, iska mai kadawa bata kai manzon Allah kyauta ba. Ka duba iska idan ta kada, kafiri ya sha, musulmi ya sha, mutumin kirki ya sha, mutumin banza ya sha, mai biyayya ga Allah ya sha, kangararre ya sha. Amma tare da haka suka siffanta annabi cewa ya fi iska mai kadawa daraja da kyauta
da alheri wa bayi. Saboda haka ƴan uwa ku yi kokari ku zamanto masu kyauta da taimakon bayin Allah. Allah ba mu ikon aikatawa, ya ba mu ikon ribatar wannan ainihin wato nasiha da wannan wa'azi da wannan fadakarwa da manzon Allah ke yi mana. Ya ku ƴan uwana masu albarka, ya tabbata dai daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya hada mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma naqasa sadaqatun min malin, ma naqasat sadaqatan min malin, sadaka ba ta rabiye wa dukiya komai. Wa ma zada Allahu bi abdin bi afwin, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah baya kara wa bawa da komai idan ya ainihin wato ya afuwa da yafiya, in ba izza da ɗaukaka ba. Sai ya ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Wallahi bawa ba zai kankantar da kansa saboda Allah ba face sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ɗaukaka shi. Duk mutumin da ya kankantar da kai dan Allah, duk mutumin da ya kankantar da kansa dan Allah, ba dan shi kaskantacce bane, amma ya kankan da kansa dan ya nuna yana ne